na farko abin da zan fara cewa ina kaunar mahaifina sosai sosai na biyin su kuma ala kullalin ina mishi addu'a Allah ya ba mahaifina lafiya Allah ubangiji ya tashi mahaifina in dinga kallon shi kamar yanda yake da yana zuwa masallaci ya tada sallah wata rana kuma ya ja sallah amma yanzu saboda ciwon kafan nan yayi matsame wasu suna kiran hakan da girma ne ko wani abu kana so in maka kuka a cikin sakan biyar kawai ka ce min ciwon kafar mahaifinki zan maka kuka kai sakan biyar yayawa a cikin sakan daya daga ka tuna min da mahaifina zan maka kuka and then ni ba mace bace ba gaskiya mai alfahari kos asali babana talaka ne hasali kuma ɗan uwan mahaifina talakawa ne ga baki ɗayan su ni dai a kasar Hausa abinda na sani na taso na sani shine da uba ake alfahari ko aka ce ba da abubuwan uwa ba baban mahaifiyata Alhaji Sani Bagoburi kunya gidan goburawa yar tushe yar asali duk inda kaje ka nemi kwatance na za a kai ka ko ina nawa ni ba boyayya bace ba asali ce ni Alhaji Sani Bagoburi na san da yawa a cikin TikTok din nan da nayi wannan maganar wasu sai sun zauna sun yi tunani shine ya haifi mahaifiyata Alhaji Sani Bagoburi babban dan kasuwa a cikin Dawanau wanda idan ba a sa shi na daya ba zan iya cewa na biyun ma dan kar a ce nayi wani abu to shine baban mahaifiyata sakamakon haduwar mahaifiyata da baban mu a matsayin sa na matalauci ita kuma baban mu babanta attajiri Alhaji Sani Bagoburi baban mu ya kasance yaro ne a wurin shi Alhaji Sani Bagoburi yanayi mai irin aiki abubuwa to su kuma kasan manyan da sai aka yi siding ya kamata a aurawa Malam Ibrahim masoyi kenan mahaifiyata Nana Khadija ta Kubriya Allah ubangiji ya kai haske cikin kabarin ki ba dan kin mutu ba Allah kuma ya ba ku abin da kuke nema duniya da lahira kamar yanda nake kasancewa farin ciki a gare ku a koyaushe Allah ubangiji ya dawwamar da mu gabaki ɗaya da ni da ku a cikin wannan farin ciki Allah kuma ya shige muku gaba a cikin al'amurorin rayuwarku Allah ya ba ku abin da kuke nema kuma a kowane yanayi mahaifina yake da mahaifiyata iyayena ne ina son su